Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To a wannan bidiyon za mu koyi yadda ake siyayya a kasuwa da turanci. In ka je kasuwa kana so kai siyayya shine ake cewa, misali ka je shopping for a sweater, ka je siyan riga ko wani abu makamancin haka. Sai ya ce can I help you? In bature ya ce ma can I help you? Ma'ana me kake so in maka ko me kake da bukata, shine can I help you ko kuma may I help you, duk ɗaya ne. So can I help you, me kake da bukata? Sai ya ce yes, kwarai, I am looking for a sweater, ina neman riga a ciki, karamar riga kawai. Sai ya ce what size are you? What size are you? Ma'ana yaya awanka ike, girman awanka shine what size are you? Sai ya ce I am an extra large, ni ina da girman jiki sosai, ina sa riga mai girma kenan. Sai ya ce how about this one? How about this one? Ya kake ganin wannan rigar za ta yi maka? Sai ya ce yes, that is nice. Wannan ta yi kyau kwarai. Okay, sai ya ce can I try it on? Can I, ko zan iya try it on, gwada ta, shine can I try it on? Sai ya ce certainly, kwarai kuwa. There is the changing room, da akwai ɗaki da ake canja kaya over there a can. Sai ya ce thank you, na gode. Sai ya ce how does it fit? Yaya ta yi maka daidai ko, shine how does it fit? Sai ya ce it is too large. It is too large, ta yi min girma sosai. Do you have a smaller size? Kana da karama madaidaiciya, shine do you have a smaller size? Sai ya ce yes, here you are. Here you are, ga tana, shine here you are. Sai ya ce thank you, na gode. I will have it. Wannan nake so, please, dan Allah. Sai ya ce okay, how would you like to pay? How, ta yaya ne would you like to pay? Kake so ka biya, kaka ce would you like to pay? Sai ya ce do you take credit cards? Kana karɓar kati kamar na ATM wanda za a iya cire kuɗi? Sai ya ce yes we do. Muna yi Visa, Mastercard and American Express, duk muna karɓar waɗannan katuttukan da Visa da Mastercard da American Express. Sai ya ce okay, here is my visa. Okay, ga wannan visa na. Sai ya ce thank you, na gode. Have a nice day, a wuni lafiya. Sai ya ce thank you, na gode, goodbye, sai an jima. Okay, bye, sai ka rubuta ka dinga bibiya. Okay, an ga nayi da sauri, tura suna magana da sauri, kai ma ka daure ka koya da sauri. Bye.